Cewa gwanin waka sabai gida yan shareef ce zuwa Umar yan shareef gidana ya fara kare fage na waka ka daga tuta mai shaida masoya fari zan sa Allah wanda shi muke wa sallama albarkacin manzona irera waka wace ba illa wake mai gidana wanda alamari na saba shi illa na rike kowa da gaskiya shi yasa yake da maso so Umar yan shareef mai gidana bai zalunci bai ha'inci baya kyamar kowa shi yana da aminci shi yasa yara da manya kowa yake ta faɗa